Likita ya yi sanarwa ya ce ranar Asabar in Allah ya kai mu zai faɗi cikakken batu akan menene Triple R, sannan kuma da dalilin da ya sa babbar jarumar Kannywood ta fita daga tsarin Triple R ɗin. Sai dai hakan ya sa cikin Dauda Kahutu Rarara ya ɗori ruwa, domin yana ganin cewa za a kwance mai zani a cikin mutane, wanda hakan ya sa mutane da dama suka tsaya shiru suna jiran Ali Jita domin ya saka musu su san menene mutanen nan suke kulla. Duk da dai wasu da yawa suna zargin cewa ba alkhairi suke kulla ba, sai dai nan da nan Rarara ya yi wa Ali Jita kira na musamman akan cewa ya zo gida ya same shi. Shi kuma Ali Jita ya ce shi ba zai taɓa zuwa gidansa ba, domin shi aikinsa ba wai na zuwa gidan mutane ba ne, aikinsa guda 2 ne zuwa 3. Daga yayi waƙarsa sai kuma ɗan interview ɗinsa da yake, sai kuma business ɗinsa da yake normal. Ya ce idan yana so ya ganshi ya san inda zai zo ya ganshi, amma kuma wai ya ce ya zo gidansa ba hujja ba ce wadda zai karɓa. Sannan kuma a ƙarshen maganar da ya mai ya ƙara da cewa shi ba maganar da ya faɗa ba fashi, domin baya amai kuma ya dawo ya lashe. Na haka yanzu muna jira ranar Asabar zai fasa akan ƙungiyar Triple R, ƙungiyar da Rarara yake rike da ita. Ku biyo mu domin ku ji, amma kafin nan ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora Arewa Plus. Sannan ku ƙara da yi mana comment akan menene ra'ayinku akan wannan bidiyon, sannan ku yi mana sharing. Mun gode. Amma akan abun duniya in kai yunkuri na yi wa al'umma dole ka taɓa muhibbarka, ka taɓa muhibbar masana'antarka, da kai da wannan masana'antar ta ku kimar ku da darajar ku ta zube. Yanzu mutumin da yake Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Niger, idan ka ce masa an samu tsaro, gani zai yi kamar tsokanarsa kake yi ko tunzura shi kake so kai, duk da ana kokari daidai da yadda za a yi. Shi so yake ya ga an daina kashewa ko an daina ɗauka. Addinin ɗaukar ɗan adam shine in ka ce masa an samu tsaro zai ce maka an samu tsaro, domin duk abin da ake yi an daina yi. Idan kana son ka sai da abinka, ɗauko shi kake ka kawo al'umma, kana lobbying, kana faɗar ƙarkon abinka da nagartarsa da kwalitinsa. Mu ɗauki misali a jihar Kano. Jihar Kano akwai kasuwar Kwari, akwai Singa, akwai Sabon Gari. Kasuwar Kwari suna sai da shaddoji da yaduka da lesussuka. Shaguna ne sun fi 1000, amma wanda ya fi kawo mai kyau kuma yake siyarwa da sauki ya fi kowa tara al'umma a gurinsa. Mu tafi kasuwar Singa. Kasuwar Singa kayan masarufi suke siyarwa. Shaguna sun fi 1000 kuma duk iri ɗaya, amma wanda ya fi kawo mai kyau mai sauki shi ya fi tara al'umma ana zuwa ai sayayya a gurinsa. Haka za a siyasance, in kana da wanda kake so ka tallata, to ba karfa ko dole za ka yi wa al'umma ba. Daga lokacin da kake so ka tallata wani a siyasance, kake so ka nuna wa mutane wannan abin dole ne, to idan wani yana da niyyar zaɓa ma ba zai ji zaɓa ba, sai kai asarar ƙuri'u masu yawa dalilin furcin da babu limana da tausasa harshe a cikinsa. Amma idan ka zo da gwaninka, ga gwanina ku zaɓe shi, ya yi aiki akan kaza, ya yi aiki akan kaza, ya yi aiki akan kaza, ya yi aiki akan kaza. Idan Allah ya sa kuka sake zaɓarsa, muna da kyakkyawan zaton zai iya yin aiki akan kaza, zai yi aiki akan kaza, zai yi aiki akan kaza. Kaga ka fito da bayanai ga abin da yayi, kuma in an sake samun nasara ga abin da zai yi. Me za a baka? Duk abin da za a baka a nan gidan duniya zai ƙare, amma mutunci da kima da daraja in har ka iya rike abinka ba sa ƙarewa. Tsoron me kake yi? Allah subhanahu wata'ala shine arrazuku mai azurtawa. Babu wani uban gida ko wani mutum da zai maka arziki. Mutum baya yi wa mutum arziki, Allah shi ke wa ɗan adam arziki.
idan ana gudanarwa daban, talla daban. Idan lokacin talla yayi za mu fito mu tallata wa al'umma, amma me za mu tallata wa al'umma? Sai in kayi abin tallan za mu tallata. Dan kana mai gidanmu ko kuna iyayen gidanmu ba shi zai sa mu fito mu tallata abin da al'umma suke shakku a kai ba. A'a, in lokacin tallan yayi za a fito da abubuwan da aka yi masu kyau. Wane to akan wane muka zo, an yi kaza an yi kaza an yi kaza an yi kaza na alkhairi. Yanzu ko muna da kyakkyawan zaton idan har Allah ya sa aka saki nasara za a yi kaza, za a iya yin kaza, za a magance kaza, za a samu sauƙin kaza, za a samu damar yin aiki akan kaza. In kai haka ka yi daidai, ka yi abin da al'umma za su iya sauraron ka ko yaya ne. Amma akan abin duniya in kai yunkuri na yi wa al'umma dole ka taɓa muhibbarka, ka taɓa muhibbar masana'antarka, da kai da wannan masana'antar ta ku kimar ku da darajar ku ta zube, kuma mutane ba za su ƙara kallon ku da daraja ba. Idan kuka zama madubi na al'umma to ƙoƙari kuke ku tsaya a tsakiya, ku baza kunnuwanku, ku buɗe idanunku. Me al'umma suke cewa, me suke so, me kuke iya gani da idon wanda za ku sanar da al'umma. Kar ka yi biyayya ƙarya ga wanda zai zo ya baka labari kuma na ƙarya akan biyan buƙatarsa ko biyan buƙatar son zuciyarsa. Kullum so ake yi ku tsaya a tsakiya a cikin al'umma. Me al'umma suke so ku tallata musu, wanda ba a so ku yi haƙuri. Kar ku tallata abin da zai zama cutuwa a kanku kuma a kan al'umma. Amma lokaci shine alƙali. Idan lokaci ya taho kuma ga wasu ayyuka da aka yi na alheri wanda ake so al'umma su sani, ana iya yaɗa wa al'umma shi cewar ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Wannan ni ana wa tunanin ne wannan. Don haka ni mu'amala da kai ta mutunci da kima da daraja ta fi kwanciyar hankali da sauƙi